زمان مولانا محمد رسول الله النبي الأول مجسر قدر من قول الله عليه محمد رسول الله كريم المكرم الذي يكتب الله على تسميته مولى الموالي محمد رسول الله فرد البناء الثاني مولى الموالي محمد رسول الله كريم القرماني دور الزمان ودوران الوقت محمد رسول الله بحر الندى ودار الدنيا والآخرة محمد رسول الله فخر الرباني والإلة لإبادي محمد رسول الله كريم الكرماني إبادة الرباني وهو محمد رسول الله عبد الله وشخص الله على الإبادي مولى الموالي سجر الله إلى الخلق كريم الكرماني جاري بدون جرور محمد رسول الله كريم الفليل بين الله ثم سليم على الغيوب محمد رسول الله النبي الأول من سلى عليه الله بدون الوقوف كريم المكرم كرمه من الله بلا الكناي وجوده من الله بلا النفادي النبي الأول شرط الله لا أزلي سورة الرباني سورة الرباني وهو بداية الله ونهايته في محمد رسول الله به افتتح الله كل الأمر وبه انتهى الله كل الأمر هو مولى الموالي محمد رسول الله وكل من أتى فقد أتى بشرط محمد رسول الله وكل من ذهب ذهب بذكر محمد رسول الله ذكر الله الأكبر ليس منها له إلا الله كريم الكرماء وليس عارفه إلا الله عزيز المعظم شرط وإله من الله عزيز وإله من الله موهب الرباني من هو واجب عند الله موهوب عند الله كريم المكرم ليس من أكثر بتكثيره إلا لله وليس قسم وليس تكثير من الله إلا لمحمد رسول الله وليس أهل من عرف محمد إلا الله الله فصل وسلم على هذا النبي الكريم المكرم حتى لا يبقى من الصلاة الشكر يا رب العالمين يقوى فلسان الهبط وجال سبتا لكثر شور مؤلومة يا حديثة ماذا يشيل لبي سباه كأني ميجيبا وانا ألا لكثر يبين وانا ميجيباني ويتكر أزكي وانا ألا تشيل لهمتا إن الرون الإبر ألا وانا يسابي شياوكا وانا يرسى شياتا وزي كأني سترى أنا بوانا مزني كأي إن الرون قرارا مبنجدي كل قرارا إنك بسيا ما شي كأني وانا بوانا وجون مبنجدي ماذا يشيل ألا كلمة سناتي لذي اللي قفر على الاستجباني من ذا يشي شغال إلا شي يسكرة ترباني شي يسكرة لشي ألا يفعل لشي ألا يسكي كدي أبندوبا ألا كدي مدوبا رباني هو ألا إيك سوسي أسكى وكبازان ألا وأن ألا بايا سوسي إدويا وكبايا رسول الله كأيني لكي ألا يلقوا دليل بكم هو يسيرا كي كدي سير الدنيا سير اللاهرة كي كدي سرد الدنيا سرد اللاهرة كي كدي بيسابة لكسا كي كدي بيسابة لكسا Gracias.
zaman ka daidai tsayawar ka daidai ibada ka daidai kawaicin ka daidai din yadda aka ga bauta kake yi na kar kullun a cikin tare da Allah kake kai ka daidai da babu baka shagala ko ina ga kake kiran Allah kake kai ka daidai tsayayye ga san fara ga san jiru ga san tsakiya manzon Allah duka ka zo aka rissa baka da ka zo kai bayanin na baya bayan ka zo kiyama ke tiranka duka ka zo kake gwanninka kawun malaki ko ake tari hasar ku yi ku bar gaje ku yi ku war gaje ku yi ku war gaje ku yi daidai da tsaron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matan aljanna su yi ado Allah ku yi ku canja su yi ado ku canja ku zo ku yi adab ku tsai tsaya da ni ku canja kullum sai sun yi an canja dan me sai an yi wanda zai kawata rikin da bai da tsaron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne annabin mu kuma shi ne annabin annabawa manzon mu ko manzon annabawa ko wani annabi in ya tafiya ya tsaya tsaya namu ko ya fito wakilan sa na zuwa gaba babban nigima da babban da goma shi a gare mu shi ne da Allah ya babu wannan annabin wa kullu ma suwa muhammadin mawara a warai duk wanda ba manzon Allah ba a ce shi baya duk wanda ake yayi ko zo da rasulullahi wannan da zabi magana ta a yau wani gwarzo ne wanda ake kira da kunubul lahira a zani قوت الله في الأسبري ولي في الأولياء وصوفي في الأسبياء مثل في بطون الأرباء لب الله في الأهبابي كريم فرد في وقفه وداجرة الأولياء فيك وسلطان الأولياء منك فمرحبا قوت الله كأب الرباني فمرصد الخلق إليك فأنت فرد الذي عرف محمدا وزين الله وضحك بمحمد رسول الله خادم رسول الله إن ياسر قوله من جرمى يشرب لي من جرمى وانا كنا سقطوا بالله تركتين لك الله قوس الله بيت وفق الأمة دل الله كاف الرباني كبور لك من جدي قوس الوقت قوس لنا وانا اللوكة حليمي وانا مزجر الولي بهم بمحمد لتكاوى فكا جرسا مزن الله خادم محمد رسول الله من هدمر مزن الله صلى الله عليه وسلم حافظ ماهر في القرآن حافظ فيديو كما قلين يا القرآن حافظ محدث في الأحادث أحادث كما أنت محدثين زرجوج والكرم غا توتا غا ريوا فرد في أثره يا أيش عظام ننسى وأتونا سا إبراهيم بن عبد الله الشيخ إبراهيم بن عبد الله الشيخ مولانا إبراهيم بن عبد الله وعائشة أن مولانا عبد الله سيدة عائشة sunan baban sa Aisha to sunan baban sa Abdullahi su sunan shi sunan sa Ibrahimu amma ba Ibrahimul Khalil bane Ibrahimul Mu'azzam ne shi Ibrahimul Khalil sunan ne na Annabi Ibrahim Ibrahimul Mu'azzam sunan ne na dan Maulana Muhammadur Rasulullahi amma ya ce ki biya shi baban sa ya mace kwarare da dan manzon Allah ba da Annabi Ibrahim ba Ibrahimul Mu'azzam sunan sa shehu ne mai tare da radoji da girma dan a gidan malamai ya tashi shi a gidan malamai ya tashi shi baban sa wadiyi ne kuma tarmakin yan uwa sa wadiyi ne shi kuma kudiri ne shi basun gane ne abban wa umma shi madaukaki ne ya taso gidan wulaya gidan ilimi shi basun gane ne kuma abban wa umma shi masani ne dan ya taso a cikin sani yaro ne karami mai fasaha tun yana shekara uku ya kiyaye Qur'ani wannan shi ne zali maganar sa kowa da gwanin sa mu ga namu Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu duk gwanin ta gwanin ka da bi yazo mu na mu da rasulullahi yazo duk isan ka mai naka shi nuna mu na mu Allah shi nuna duk kula ba sai ka mai taimaka wa duniya khairul nasi man yanfa'u nasa munamu ya taimaka wa duniya da zikirin laki da aka bari wa ummu muhammadin rasulullahi dukkan cika naka da bi aka bi shi munamu an bi shi da san Allah ne da san rasulullahi wannan ya zama turmi shadaka ajibu dadiyar laki lallai ku amsa da kira zuwa ga Allah kamar wa kamar wannan singali da aka haife shi nan cikin koko shekara bature tana 1900 ranar alhadis wata rajab ya raba lokacin da aka haife shi da rana da rana da rana sha biyu zuwa azhar sannan aka haife shi rabbi Allah ta'ala baba sa tana da cikin sa an samu cikin sa ne a ana haife shi dai a watan rajab ba ta cikin sa
wanda ba sai dai mafarki ta zo ta tsaya ta bura kafarta kan kasance akwai wani rami amma ga wata ko taurari suna zuwa suna ligewa cikin da sai su mamaye cikin ba ta faduwa ta duba ta uwa wata ne ma ni fado ya cikin cikin ta ta tashi da farzaki da firgici yaya kace wata na gani ya fado da kina amma ya bade sai godan maulana abdullahi shine baban maulana shi ibrahim radiyallahu ta'ala anhu take bashi da bayi kadi irin abin da nagari ite to ite to ki kadi kake ba ga wa kowa bayan ni wannan labarin da kallu zan ga miki me kawi da labarin nayi ana nan wata daya wata biyu wata uku wata hudu wata biyar wata shida wata bakwai wata takwas wata tara ita ko lana shi ibrahim ko shi kawo su wajen baban nasa bai ga shi kana shi bai karanta inna anzalna mu bakwai sofa a koshin sa ya karanta a gaban nasa na ha bakwai sofa masa a baki a gaban nasa na bakwai a goshi ya kira sallah a hagu ya kama a dama ya ambace shi da sunan sa Ibrahim mu'azzam shi sa basa ne tauna gobe tauna da biyu a ce addu'a ne ruwan goran sai zuba masa a bakin sa sai aga shi sai ya kalli in bi ka mata shi ki wannan shi ne labarin mafarkin ki wannan ne kamata ne shi fadar bayani duk karni tun daga lokacin manzon Allah har busa kabu Allah bai ba taba barin karni ta sakai ba ana manzon Allah na komawa mutuwar manzon Allah magana mutadiya kar ka dauka annabi ya tafi intiqadi yayi shi ne hijira hijira daga wannan hali ko ba wannan hali tunda manzon Allah shi ma da siya ban su anbiya ko mursalina ba ko annabawa malaiku ko annabawa ya bayyana a cikin mu ko ba wata ta tace shi a wani guri kuma ina san yana aiki da sa wannan shi sa ake ganin sa kiriki kiriki to duk duya ba zamani sai hadisan sa yazo mun samu sayyidina Abubakar Siddiqu khairun nas illa an yakuna nabiyya sai ya fada ne sai ya yi annabi ne ba ya tsaba ta samu sai da Abuba ba ya tsaba da Uthman ba ya tsaba da Ali ba ya tsaba da Hassan ba ya tsaba da Wai ba ya tsaba da Wai har maka lokacin su waye su sai da bin musaki ba ya tsaba ka ga samu shehu Junaidi shehu Abdul Salam Baituri shehu Abdullahi Bawaki shehu Ahmad ya san dai haka dabbala ne suka dawo har zuwa kan asabir bagadadi سورة الله تعالى بعد الله سيدة عبد القادر السيدي لما روك تسمي ما سري فعلا بينا تقول إنا نن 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 سيما عرفة تفشي شيئا شنان حسيني سيدا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذاكي ناس بكلمي ذاكرا ذاكي ناس الباميني باميلا تقول إنا عرفان باشي سيدا ما سبتونا بارينا بكذي مكسام أنا مدو بني دويكا إلي ذاكرا تلوك تسخوصا أكي تلوك تسخوصا أكي shi ya bazo mata da tarwa bana ne suka zo tarwa da rikin nan da kariya ta fara da rikin ku far ka sai far ka sai kina ma uwa tana shayarwa tana shayarwa tana shayarwa har zuwa karshe zuwa kuma maulana wa wasilu kuna ila Allah Sheikh Muhammad Tijani radiyallahu ta'ala anhu daga wannan lokaci sai zama an yadda da rikin gaba daya me ake fada kullum wanda zai fuskanci ku wanda ku minkum ummati yadakuna ila khairi wa ya'muruna fil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar sai da aka mata al'umma za ta yi zaka ta zuwa ga Allah ki kuma ko ba da ki tawa baki da hari da aiki kuma da shugaba tijani ne zo ba ka yi cikin jami'a ba ba ka san ni mai ta bayani da dan ya gabata a ba shi kana biyu magana ba kai kawai akan dalika wannan dalikar sai ta rinka sakon mata a ciki kai kai aka tirta kai da rokin da ake fafa da cika Afirka da ilimi dan muna da cewa Abdullahi da Gwandu da kira da Ulana shi Usman dan Kodiyo suna kokaje zamani shi wanda Maulana Sheikh Muhammad Tijani yana magana da ɗaliban sa su sanke bibin Abi Bakr su sanke bi Ali wa su sanke Muhammad Baqir da sauran su su adimu talatini suna su shi ku kai ina ga yaro su ta aiki fa'i fa'i hari ba ba ta go lokacin da suka ta bi bi in wa kwanta wa nafu a wa nafu a da ba ya ku ba ne
kawai da fashi kowa yana kamar ahadansa ne yace a akwai hakuri ba yanzu bane wani lokacin kunci ne nan gaba kada ga mutane da su kulura dakika ni afwalin afwa duk lokacin na san ana tafiya da cikin na farka sai tak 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 a cikin su wadiyai san tunan su suke yi akan sana suke shi wannan warzo ne kan lokacin da na kintawa zuwa shehu Umar Rukuki shi ba abin da ya rinka faɗa kenan shi shi ne iktisadi da shehu Usman Sanfodiyo sun haɗu har sai shi ba ɗaya auren ƴarsa suka yi haure sun yi aiki hadi tare har ɗaya ya yi mu'arifa gurin ɗaya lokacin da shi shehu Usman Sanfodiyo ya dawo ya zauna da ɗalibansa sai ya ce mi anti fa mi anti amma kai kai mi anti wakati a sinni mi dinna kauna maza Allah na san abin da ka sani mi anti ko andai ka san abin da ku sani ba mi anti wakati a sinni lokaci da ya kare wato sira za ka fara mu ke na hore ku da tadda ai mu sinni ma hasbi duk wanda ya har sai ya ga sai sai ke monari dai dai wata da ya wanda ya ga har sai ya ga shi shi ba sai ɗauko irin tasa maganar waƙa da shi ai wanda tun na san an iya ta ba buƙatar a rero ta sai ke faɗa yake faɗa yake cewa Ibrahimu shaftarakwaje ne in hanko wanko himɓe ma'adi akwai Ibrahim da zai zo shi ne mai taimakon jama'ar ma'adi wannan shi ne mataimakin al'ummar ma'adi to wani وكبر الدنيا بذكر الله إن غنى كيف الدنيا لأنبتا الله ودي يكي ومصور ودي يلا لكيتو نرى لنا هيكا سيني جمعي تذكر تبشي وشير جيسو لدي كتان دي شرف كون فوق وان جنيني كتان دي شرف لازم غيما تيساني شيكالا تشرفو حتى نرزي بينا أولا نشرفو هو مولانا شيخ نجار النبي كل واحد كان رايح
بني هاول ولد ترى لكتب مرعبه نقام روح ابو الناس يقول له ربي السلام عليكم من ما يجي رسول الله يا بني يا وكرمي عن تشي كرا شيد سوا بابي في دابا كيتي الله لا يعلم الله تعالى عنه حتى كيتي عصو تنجا عياره أقوم بإجراء المسلاكي يشجع ما قلنا عن دوام بذكر عزيزة
da safe aka fito aka zo aka sallah da baban su aka komai bayan an yi sallar sai zo garke cikin sallah ga Sheikh Ibrahim yake ya kawo masa ziyara ne yake da ni kai kai ta sai komai mai Maulana Sheikh Ibrahim yana san al-Rasulillah yake ba shi kai ta sai ba ta kai ba ba wannan kira ba wanda ki masa ne sai ki kira so kuma na so in ga yayanka akwai har sai da daga ita ka komai da ita ai ba kai ba ne da sai da na sai wannan ya fito wannan sunansa Muhammad wannan sunansa Abdu wannan sunansa Wahid wannan sunansa Wahid a gare ka ke sai kare ce to babu da hanci ana sama da ba da ta ko ai fito sai sai da a ai dan amarya ne fito ba dan to dan yaro ne da samu dan yaro ne karami yana fitowa ko sai ga hanci a cikin Sheikh Ibrahim sai u biye rubuta shi sai kira baba ki wannan dan kare ce to kare ke shi ka rubuta shi ya sunan sai ke ita ke Ibrahim to kai ba sunan ka Abdullah ke har kike ba ba sai ce ya Allah lamar ya ce sai ka biya ta sai ka kofa ba ana nan bayan ya tafi kan lokaci sai aka aika masa cewa addinin sai nan da suke bantaki suke murasana wa fi uhi tunan ya rasul wa ne sayyidi shek Abdullah ibn Sirijan ya rasul ke yi wa to na ta mahanya sai yazo ta'aziyya sai yazo sai ki fara kan kuwan bola shi ga to ni na zo muku ta'aziyya ne ta'aziyya nan da nazo ni da kuma kauye ne ba zan yi zama a dakon ku da kwaro da biki kin san ba babu dakin ciyawa a wajen da dai sai babu dakin ciyawa sai dai dakin kano wanda yake zaman tilawa yake zaman irai su kamar ki kalin sa in so ni a kai ba yana so a cikin dokai kan ka zuwa kaza a kawo mun abu shi da me burin sa ya samu idayanka ego ta ce ba ki dokai da wala ka kawo baki ni kai ne ba abotin lokacin ni ne a war abin da ke kar ka ya saka kai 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 ka da abu dan ya tsire ki a shana duk da fa kai ne da maza ku ta abin ka kar ka yadda ka shiru ka bar da ita shi ya dauki a fara tunaniya ya bashi ya tashi kan sai ku bashi Ibrahim a cikin sa ya ta kuka sai ba abin nan yana cizon sa a yana daurewa ya kawai dai ya kufu bi da hakkin da aka da kana mallu kula ba zai fage da ba abin nan na cizon sai ba dai a cikin ba ba da su ba da su ba inda kai da su baka fada ba da ke sanar su mulkun nabi ka huwa hakki za wa ala an khalafa in ya riko ta ba shi ko yana da kawai ba sai sai sa ba yau ko da din da zai dan sai ka riko kai ana nan shekara ɗaya shekara biyu shekara nawa bai bayyana ba wata rana a cikin lokacin watan Ramadana shi yayansa Muhammadu Khalifa shi ne yake karanta kullum shi yake karanta ne shi ne yake karanta karatun maulidi yana kuma yana karanta karatun maulidi ina cikin karanta karatun maulidi sai aka aiko mata takarda yana karantawa sai ta bada labarin Sheikh Al-Sharif Muhammad Shingibi al-Basri ya rasu أنا بابا كنت أجد حتى ألوك سلي مكانها إذا أنت مكان الشيخ رأي ينا على البردة ما أنت على البردة يكرت عن يا حدا وإذا تجوم أنك رأسني كان كنت تنجب هو نشي نجائك مدنة نشي تشوف أن مدى ربما أسبوع دم أدينك أدين ما يكون أدين ما يكون أنت يمر رسوة الشيخ محمد شريك شنجيكي بسم المزرع ya su muna neman a mafi jawo sai aka ho sai shi ibra da ya tashi da kwan ka da ke ya kira da kira wa ban yufi budi wa ban ya rani shi da su kwalli ina ku kutabi idan annabi khalifatu tiddani wa usbati min sayyid al-adlani afrika wa ban yufi budi wanda yake so da li anni habibu muhammad rasulullah wa man yarani wa man yarani bi an ru'yat haqiqat halifatu muhammadin fi da nasr qulti ila kutani idan anna fi halifatu tijani li anna tijani halifatu rasulullah wa hibatu mawad mushi wa hiya mawhibatu ila tijani na rasulullah wa hadha mawhibatu bi tijani ila rasulullah fi da nasr qulti ila kutani haka ne ai wannan ba wanda ke so ni kuma ya gani
sun ana danna babu kofanto wanda iso ni danne wanda iso ni ni dan masoyin annabi ne wanda iso ka wanda iso masoyin annabi masoyin annabi ne wanda iso masoyin annabi masoyin annabi ne wanda iso bai san annabi masoyin annabi ne wanda idan ni ba ma da ni bane ba har ba ma da na bane to gare ka kuma ganin wace ne in yayin da garau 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 kai har mutane kuma manya
akabar fitowa sai wajen shehu sai wajen shehu sai wajen shehu ikiti ya ikiti akara da yadda za a yi shehu ya kai inji dan uwansa sai dai Muhammad Khalifa kada a kuma yadda shi kuma masallacin nan dan yadda ki ko shi ko da albansa kada a yadda shi ko yake bi sallah ana wanda suka wuka ce ko ya shehu masallaci an hana mu mu shiga mai sallah ba yasa ita wani gaske ya garci aka ce duk wanda zai tuka da shi ki ta ce do ido ita kai kamar hanya ga raki ne da sai ya shiga masallaci ke la izina laka ba izini gare ka da fiye ma salari zuka ba izini gare ka ballan talama almajiran ka ya ka ba da hanya ka ba da hanya ki ba ka dan sai ba ki aka shiga aka yi sallah aka komai aka tafi tun daga nan sai kuma zan nan gaba da an ga almajiran shi ofe ta kawo kawo farawo farawo ka ku da an ga ka kauka ka kauka kai jifa fau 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 jifa ne wata siya har wata rana a samu maka ko da jifa aka ce go wani irin kuɗe irin da kuma karkara din nan dole yana tira sai a dan take da sai fitan da gwalla su shi yana da ana dauke da shi Ibrahim shi Ibrahim na kuka da dai na masu dan na ce Allah ɗaya ne ban san Allah ya fi kowa ake mun haka me zan fara shi Ibrahim na kuka sai da ka sai shiru yana kafa kafa da rasuli zai sai kai kan gidan ya mayar ya shaba sai bacci ne sai ta koma kamar bai taba koma dan goga shi shehu ita ho ba su ta rigar ta da ya ake ta ta ba su dungure masa kai ba su tuka wallahi haka kar bai masa aka dinka cifar sa har aka fata masa mai aikama jini ina zuba a kan sabon kafar sa aka fata masa kiya jini har a gidan bayan sa aka ke sabon Allah kana kwance kuma ka sani lai da fata manya kulu kana ali inda bar fata manya kulu ha ana da wala ta tuwa da sabon dura ko kura wa Allah ya dinka sani illa ma sa fatru ku fakhara bi ibn al-rafi wa da ibn al-rafi shawbi haka ne ga tana fara manta da na Allah amma mun shiru da kai mu bai ba kai sai yayi mu yayi ba da mu makai ai abu ka gwanzo kai ma ka tashi mu gane cewa annabi da su ma dogon mai kai bacci ka sani wani kan rai ba zai dauko wani rai ba dan gwanzo wa wani ya ba bane da tashi ka fara bane da kai wa annabi sai ka je na haske a ta kai shi ba da rai يا سارتي يا فتح عنوي كياري بيجيو عن نبيك وانا غسكر كياري ليه مكة ذا ليه مكة بيجي تحت كرسياكتي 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 يسوى اه كنا باشي كده فيها كذا اذا اجي تحبه بنا لا يا سارتي كنا قد راجي بنا لا تبنيش هو قمنا كما بتاكو تافع بل حتى هيك جاي yayi to lokacin ne fara zama sai fara zama shi ne shi ne fara sai shi ko ina ganin ya kamata ne ki gida wannan su suna dan dokin cewa shi ne shi goce wannan sai ban masa da gawari ne hayya da gaban da kudin je ji haran wa kharju ni din makani dura zan bi gaira addini kuma ko da shi ne dadi ko wa arada ma shi ko ne din wani kudu wani lam ya da ma arado ba ka ba zan kafaza wakafani masu kuɗi shi kuna ga inda ke zafa ta ta ji har sahibi to koran da gidan mu na ne musu dan kawai na ce ina san annabi bai da tabbaci mutum ko kace kadi in yana san annabi kai ba abuwa maka ko an so shi dan annabi ko ne mutum ima ina san annabi ka bar abin da ya ba ka so shi dan annabi annabi gangane ko annabi ko ku abin da ima da yarin da shi annabi wai bari jari abin da ima yawa fadina annabi da kai ka ba ka da baza waka fani wanda da baza wannan ya tsude waka fani shi Muhammadu Rasulullahi ya yi shi wallahi ko da za su take tani duk wani kunduwa da shi kunduwa kunduwa dan ya dawo ma a rago ba za ka samu abin da suke so ba wani ba za ka ba su ya shi ya shi waka fani a haka shi
ai na sabe que ele tenta lá. Esse,
يا يا كيكي بالله الذي لا رسي لأبي جد الليها للشمالة عند ما لهنا لن يقوم مريدنسا ناو دم ونن سيسا شزيه شكا شروع شكو أبن لا يمشيك ودع أسوا سر لا تفوا فارا بمبانيا شكو أبن دي فاريكينا أي ونن رمضانا شوات لكبيدة لهدة وانت برا ميمينة في دي حج الصدقائي يا تو بزوا بنن مكة akwai mudu kana mun mutane zani yan koda baya goma ina ga mashan da kona sai mun zo kan su ko da yato birnin makka yayi kawafin da yayi komai ba su hadu da sarki ba sai a kawafin ibada kawafin ibada sai ka gama aikin hajji in kai sai ka tsira harami a sai kai aiki ka tsira haramin ka to bayan an kawafin ibada ne suka hadu inda yake da shehu iki kan sarki Kano to alhamdulillah abin da kake roƙa Allah ya baka sai da kai ne kan ya ka saba nake roƙa ita kana roƙa Allah ya saka cikin ibadi Allah ya amsa kana roƙa kuma dan ka ga je ka sarauta to Allah ya yarda kana roƙan Allah hada kan da zamani gari kana roƙo ne shi dan roƙo ne shi ya roƙo ne shi sai rungume shi rungumewa ne ka dauka bayan an gama tawafin ibada sai ya zo aje wa maulana shi Ibrahim Ali muri dai da sun sai ga da sanci wani fara kawo yana hamsin ke abawa wanzani abani Ali wani ki kawo yana ikirin yake abawa wanzani wani ya kawo riyan dari ke abawa wanzani da aka kawo sai shi sarki ya sa hannu a jihu sai ɗauko kamsani'a yake ni kuma ita ya tsari tsari biyar kenan ya ce a ba wanzami kuɗin wanzamin nan a lokacin bai fita dunai ba wani su dunai rabin riyal da shi ya gama arsi sai tattar wannan kuɗin gaba ɗaya sai ce da wanzami ga shi duka murigar ya haka ce ta sai a ba wanzami dan haka haƙƙin wanzami sarki sai ya dubum da kansa. A nan ne sarki yake ce masa ina neman da Allah alfarmar kawo min ziyara ni sarki ne a birnin Kano a cikin Najeriya. Yake insha Allah zan zo maka. Shehu Ibrahim radiya Allahu ta'ala anhu. Bayan sun dawo shi ya yi Senegal shi kuma iyo Kano. Bayan ta lokaci kaɗan sai ta taso kuma ta taho wajensa. Da ya zo kan ya zo masa da fita da littafin da yi ta shi kulikin barasi kwafi guda hudu ya kawo masa ya zo ya gaishe shi ya zauna a gidan ya yi azakaru a hannunsa suka zauna sati biyu ba wanda ya san ma ba ba wanda ba ya san ciwon ban da shi bayan ya koma ya kira Sheikh Muhammad Sadiq Kafinga da Sheikh Usman Fidan Usman na ƴan mota da Sheikh Danwawo yace musu da ko wani malami ne zo a bindiki bayan kaka ka saka ka ce to ai sai mu je mu kwakulo shi wannan shi ne asali ina kuzani in mun zo faida a Kano faida a Kano da ta baka ta wa'annan su ne suka tafi da suka je ya marhaba da su har ma sai rusa ne kafin da ya zauna a tsoro dan sai yana da zafi yana da zafi da kyau na sai shi na fara kafin kankani a gwansa kafin ya rasu ya rike kafafuwarsa sai ya rike suna da gidan ya tsalla ya kafa a yadda shi kamarsa ya tashi kuwa kwaɗe shi da bayi kankaka ba a kare da sabi na bi shafi da rasu manye wuce shi hannun da kankaka ta mana ba ya mun zo ne ban albarka yake a wani ne ban albarka kafin ba wanda ba ya san raini irin malin da kowa nan ba ne kamar sa me ka sani me ka sani bace su da dangwali ki aka me ka sani sakaliti murwun ta ne akan su me ka sani da wani da bana ga shi akan su me ka sani qur'ani ne akan su me ka sani tawi ne akan su
وأنا أقول
يوا بنا كل فهر لدخول العلم ولا دخول الثاني كامل يوا دان ازوري غير هو غوتيني ما تنال في سيدنا هنا da yake ya zauna ya buɗe kudin sai da ya zo kuwa
yanzu ba wani da shi wannan kullun ya fi karfi na sai dai sarauta yace na baka abin da ka gaya mun Qur'anin da ka faɗa ya fi wannan tsada mutanen kokeni sun tara kuɗi da yawa a ƙarshen Shehu Shehu Yusuf a kaiwa Maulana Sheikh Ibrahim gaba ɗaya zuciya wannan Maulana idan shi yau ba a ci abinci ba tar aka sake timillan a zagi yake to gashi a biya shi abinci bai kirka ya ga nawa ba to na yi shehu ruwa yake wannan dan Allah ko ba koyi da ni bane rayuwar sa ai mu koyi ce gare mu gaskiya ne gaskiya ne an je sanaka shehu goma an yi noma an sai da kayan an kawo ka an kawo kudi don gaban shehu sai wani mutum ya zo idan da gaban shehu ne kike gaban shehu shi don kudi na ya ba ya don kudi ya ba shi wani zai da ke yana ya bar Maulana Shehu a mace jare don kudin nan ya ba shi sai wani za ku yana kira ya ban abun yabo yana kada kunci wanda kuncin sa Allah ya ji zaburo Muhammadu Rasulullahi wallahi tashi baya kani zuba ba kudin yake yana kuka yana zuba masa yana kuka yana zuba masa yana kuka yana zuba masa aka tafi abu tayi wannan Sheikh Ali Sita ke ga ba Shehu Ibrahim kan ka san ta akan annabin nan zai fara da komai idan sai aka fulfi abin da irin mu idan kudin nan ya kare na abincin gida ma sai ana rarage ne ka ji ni tokar sa ya kai ga wasu lokaci ya kai ga wasu lokaci kar mu amina da shi din da ba ka faɗa wa dattu da jabar da kasar ni na zo da dan tsora karaya ka manta da annabin kina ba tashi mai kina nan radi Allahu ta'ala an baka da sabna khusrul shafu billahi shafu fi tariqati shafu bil haqiqati shafu fi zaki dos ko ina ya cika ko ba hasan ya ba shehu na Allah ko ba hasan ko ba hasan ya san na Allah karamomi da ma saboda irin wannan mutum nan kadan ake dama awa ne ne to amma ga shawo mata da ni zaki karama goma ina ga ta dake shi wata mata da kan wajen shehu take dai aure barkatai ba kai ku ba na zo shi alfarmar manzon Allah ke da shi an baki yake aure shi har yi wallahi tana karar auren a wata ta samu ciki ita take kai aiwa sai ta yi tsakanin mata da maza ƴaƴa biyar sai wannan zuciya da yawa ta kawo ta doke kike biya mijin ki aikin haji da ke kuci tana dawowa fara su karamomi biyu shafu radi Allahu ta'ala anhu ai ka ana so na ana kwanta uwar rana sai da muridan ka so nan ne ko ba a fito noma sai urana ake tafi ko a kwaye da himma sai in asuba ga riko ya haji aka dinga kafkarwa aka dinga kafkarwa aka fito aka dinga noma aka dinga noma har karfe ya tsaya shehu radi Allahu ta'ala anhu mace ce ta zo wannan lista a nan Lagos Maryam ta mata Maryam tilla ta zo da cuta a cikin ta arata mai zai magana an yi an yi an gaske so ki to sharadin ki kuma lista ki kin karɓi musulunci ne miki magana da ke da karɓa ne ta talbin sa wai ki wai ke sha tana sa sai ki abin abu inda ka san ka dangare ko kuma ka bar tsira to yaya sai mutum zai saba da mai shehu a Ghana shehu ya bayyana a cikin abin abu a cikin Ghana yana zuwa iyakokin din mutanen da suka taru da koko da kabirin cewa la ilaha illallah sai da kwarce Muhammadur Rasulullah har da kuna da dokuna shehu yana zuwa Ghana yana zama akwai wani mutum da yake kira sa Tisha shi ba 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 ya san musulmi da dokirin musulunci ne daga bayan musulunta ana tsora zama ba a san ya zama tabbanta a hannu sai ake ce masa kai kisa ga wancan yayi kamar irin yatsi ku je ka yana zuwa nan shehu yake ba salamu alaikum
السجن وعليك الصلاة كيف عدت السجن وبخير وعافية وكيف الأعمال وكل شيء بخير وعافية ليس لي مشاكل بركة في كرجلة ترى في كرجلة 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 هل يموت في يترجم ما من باقي تبزية أو تبزية تبزية يا رجال بس لا رمشي كم تتوقع يا با لك شو يبقى آية أمسا شيء ديار شو بنيبرسا يا شو كنا بنيبرشوا كلوا نيرا فاو إلى كشيش يبغى تكلم كذين سا يا لو كوش ولا بيبا أنا كيو يا سامن كشيش أوزمان جاي سامن كشيش سو لا تكشيش ميتا سامن كشيش شو يا تاني أكتر بزلا سوي كيفوري نزل كيفوري سو يا يا أم يا كشي أدي بجبا إيش كشي أكان وانس وانس shawu yana da wani gida a sannan koji yana zuwa ya harwa a gurin wannan ya tawo da motar sa sai motar jingurun ya tashi sai ya kula wa gidan ta hawa abu da su kawai da kawa ya hai ya tsaya ya tsaya ko ba ka da ruwan kuma ya ke saki ya komo ido ya ke tsaye kai haka ruwan ya tsike ya je ya dawo ya fuka banda ya fuka banda ya fuka banda shan da masu kin to kai shan ka kana neman motar haya ga wannan motar shi kamar tuka ta motar kwarar tiyata a haji shan sai ta ai ba a kai don Allah ya ci sai zauna a baya ba ta yi ba ta ko ne a gurin ne so tuka yana tuka shi kuma mata goya mata ne ta tashi ina ban da yarin da ihu yana zawon yan da ihu yana zawon haka sai suka da inda su ka sai wuya ta ko ita kuma ko ba sai shi ne ta koyi Allah ya baka albarka ta ta samu maka sai wuya shi ke daga Nijar ya shigo Najeriya akwai baban sa sai suka tare shi shehu ana ga wasu kuma da Allah ya mana addu'a ruwa ika da dubar da kuma in kai wasa a hanya ruwa zai jika musu wasika haka bin ka taukar ruwan kuwa sai da ruwan kuwa jika musu wasika dama ya gaya mu amma da kada ruwa ya jika musu wasikar kuma ga ta jiki ana kan jirgi mai ya kare shin mai ya kare shin mai gida ya gida da mai buje zuwa haka ba da jaji a karama goma a ai ba makaba ba mun tashi ba nan ina za ku ona da so kai da jin da ta ada an bayan ga shekara 75 a duniya ya tara yara ina ba su wasiya to ga halin da muke ciki na ban Allah da Annabi lallai kar mu bari nan ku kwasiya ko bayan raina ta dan nan dawa ko ba hannun sai sai ji a ciki da ki kula da shi ne Halifa ta ta karatu shi ne Halifa na ga yaya na karamin kirka babba sai ga siya ne komai ya kare ki kai fara shin lafiya ya ta da shin lafiya a nan da shin nan ya rage rashin lafiya wanda kike kula da shi kika sane Sheikh Hassan Isa shege kula da shi har idan yake so ki yi dai sanda da me saboda kike yi tsamari idan kai so kai mana ruwan sanda ita shehu an ka ba ga uzuri sai inda sanda ta kasa alƙumi da ta ba mu ta kasa bana wasa da sanda yana rake lafiyar yana karatun sanda ina kake cewa ka shafa sanda ga shugaban Arafa yana rashin lafiya ina sanda kai ina gano shafi ta mana kaken banza a kai ta dika ba haka ke bin shari'a muke kau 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 da abu da ta annabi mu ne akan gaba mana na ta annabi mu ne muke fara bani hadu ha diki tsafi shari'a ki fa in fa ba ta fa ku zuwa in haraba ku duk ku ji tambarin mu akan jawahi da ma'ani bare shi kam ya kira ma'ani ba ba ka kam ba ma'ani dole wannan hadarin ko da zama tun baya fara fina bayani hakiki da ma'ana ba kai ka sani a ma'ana ba kai ba tsaro kai wuce kwana tana ba a gidan wasai wannan shehunka da ya gaya mata